Ah, baby. Malam, wake nema na? Maza aika cikin gida ana nema na. To da kika fito kin ga wani ne bayan ni? Kai ka aika nema na? Kwarai kuwa. Kai a hakan ka aika nema na? Ni ne na tura na ce a kirawo ki. Kai ne ka tura ka ce a kira ni. Ita ce maimaita, ni ne na tura na ce a kirawo ki saboda haka yanzu kin zo ni kawai tsayawa ya kamata ki bayyana miki abubuwan da suke raina saboda na zo da tarin ƙauna a cikin ran nan na ya zama wajibi in bayyana miki. A ina ka zo da tarin ƙaunar? A ina ka zo da tarin ƙaunar? Ina jin ka. Ni ke tare da kai. A da yawa. Ai yanayin da kike ji din ne dai naga alamar kaman ba so kike ki ji ta ba. Amma dai tunda haka ne ni ina ganin gwara ne abin da zan yi kawai na wuce. Kin gane? Kawai yanzu samun namba ofe ɗinki. Ai haka. Ayo kuma ba ɓata lokaci ke dai yanzu sa. To da haka kai wannan ai da ba damuwa bane. To ai mummuna ne da aiki. Ni nan da kika gani ba na ɓata lokaci kawai samun gashi. Samun goma ke to ba matsala. Wannan wankan naki bar dai zan masa farashi kawai zan sami ki je kawai. To ba damuwa sai na zan tura miki. To Allah ya tsare. Allah ya sauke ka lafiya. To masha Allah. Amin zan sa miki kake da mu jiki. To yayi ba damuwa. Nagode fa. Zaki ji din. To nagode fa. Masha Allah. Ƙarya banza ƙarya wobi mu za a gaya mana abin nan ne. Kaji saboda ɗaba ɓarauniya ce ita. Wai daga cewa sanan ba ofe ga ita zage fuska amma da ka je tana cewa wani yayi kaɗan ko menene zaki ji ba abin da zaki ji ni ma ko banza ai na kwaci kaina